muna ƙara tunasar da juna a bisa wannan kwanuka da muke cikinsu masu falala masu alkhairi wanda darajarsu ya bayyana. Allah maɗaukaki ya rantse da su a cikin suratul fajr. Allah ya ce wal fajri wa layalin ashir. Allah ya rantse da fitowar alfijir da kuma kwanuka guda 10 su ne tun daga farkon zulhijja har zuwa kwanaki 10 na farkonsa. Kwanuka ne masu tsada masu daraja wanda Allah maɗaukaki ke ruɓanya ayyukan bayi idan suka aikata kyawawa, yakan ruɓanya musu ninkin ba ninkin. Wanda kwanuka ne wanda malamai sun bayyana darajojinsu masu yawa, wanda lokaci ya ja sosai da za mu bayyana makura. A gobe ita ce ranar arfa, wanda daga cikin kwanukan kuma arfa ta musamman ce, wanda ya tabbata a cikin hadisi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin addu'a ita ce addu'a a ranar arfa. Rana ce da Allah maɗaukaki yake karɓar addu'o'i, rana ce da Allah maɗaukaki yake karɓar dukkanin addu'ar bayi a ranar arfa. Da haka mu dage da yawaita addu'o'i. Muna da buƙatu da yawa, muna da buƙatu birjit masu ɗumbin yawa. Mu roƙi dacewa ga kawunanmu, Allah maɗaukaki ya sauƙaƙa mana wannan rayuwa da muke cikinta a yau. Allah ya shirye mana da zuri'a, ya kare mu daga dukkanin fitintunan da suka bayyana da wanda ma ba su bayyana. Rana ce da za mu dage da addu'o'i sosai, domin lallai Allah maɗaukaki yana karɓan addu'o'i a ranar arfa. Rana ce ta istijaba, wanda har wa yau ya zo cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na kasance ni da kuma annabawan da suka gabace ni a wannan rana ina kan yi addu'a in ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Annabi yakan yawaita wannan addu'a a ranar arfa. Idan muka kalli wannan kalma tana cike da tauhidi, kuma kadaita Allah mabudi ne na dukkan wata addu'a. Idan ka yi Allah maɗaukaki zai karba maka har wai. Bayan shi sai ranar sallah, rana ce daga fitowanka idi za ka fara yin wato kabbarbari har kwanuka 3 daga wato wannan rana. Bayan rana ta faɗi to shi kenan kabbarbarin sun dakata. A dukkan bayan sallah za ka dinga maimaita kabbarbari, misali daga cikinsu kamar haka: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Da haka ana so a taƙaita aƙalla a ce waɗannan kabbarbari su samu daga gare ka, da sauran kabbarbari da suka tabbata a cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rana ce jama'a da ake yin layya, wanda wannan layyan abu ne sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dukkan wanda yake da hali, ko kana da aure ko ma baka da aure, sunna ce ka aikata, sunna ce kuma wajiba, sunna ce wajiba. Dan karkai tunanin cewa baka da aure to wa za a'a, ibada ce ta musamman wanda take da falala mai yawa, wanda idan ka aikata za ka samu dacewa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan idan an yanka to a yalwata bayin Allah talakawa wanda ba su samu damar yankawa, wanda malamai ke ta tambihi su ce alal aƙalla a samu ka raba naman kashi 3, kashi 1 a wadata iyali a gida, kashi na 2 kuma ya zanto makwabta a yalwata su, makwabta na cikin gida ko na makwabta na cikin gidaje a wadata su, kashi na 3 kuma wanda za su zo ziyara, wanda zai kawo maka ziyara za ka ce masa gashi. Abin buri da ake bukata a yi addu'a, a yi addu'a. Wani ya ce Allah ya karɓa, wani a shi kayi layyato Allah ya karɓa, Allah kuma ya saka da alkhairi. Baka san daga bakin wanda Allah maɗaukaki zai karɓa maka addu'a idan ya yi a gare ka. Allah maɗaukaki ka datar da mu.